Yadda shekaru 20 kenan Amman Abubakar yake ciyar da al'umma a cikin watan Ramadan. Taimako da jin kai wani abu ne da ya gada tun daga kakin ne da iyaye. Bayan ya daɗe yana yin wannan aiki a ɓoye a duk lokacin da watan Ramadan ya zo, ana lokaci duk ana shan ruwa a wani babban katafaren gidansa da ya keɓe na musamman dalilin yin haka. Amma kun san an ce duk abin da mutum yake yi a wata rana hitowa fili ya kai. Yanzu kai mutanen unguwa da kuma mutanen birni ya mai da kewaye da ƙauyuka da sauransu sun shaida irin yadda yake gabatar da aikin sahi sabilillahi. Wannan ya sanya a cikin jama'ar da muka isko a nan har muka tambaye ɗaya daga cikin malaman da muka samu a wannan wurin shan ruwa. Wannan muhimmanci ne mai ƙarfi wanda yake sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ana buƙatar dama musulmi su yi koyi da wannan. Ga sun san darajar da a cikin wannan alkhairi na ka yi abinci ka kire musulmi su zo su buɗe baki. Annabi ya ce duk wanda ya buɗa ma wani baki akan azumi yana da ladar wannan mai azumi ba tare da an rage mishi tashi lada ba. Saboda haka nan ka ganin masu kuɗi daga ƙasashe masu nisa suke tahowa saboda ni saboda su sami mutum ko da 20 ko 100 to kuma yanzu kaga ba mutum 100 na ba, mutane ne masu yawa. Saboda haka ana son masu kuɗin mu gaskiya su koyi da irin wannan, domin sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga masu kuɗi yana da kyau gaskiya su ɗauki wannan hanya, su yi kokari su zanciyar da talaka ga aladar da suke samu, sannan ga kamna da soyayya zuwa ga talaka. Kenan wannan kuma yana ƙara abubuwan da ke bunƙasa cewa masu kuɗi suna waye matalakawa, rage musu wani bakin ciki da wasu abubuwa da ke cikin kakari. Amma yan kuwa ka rike da gidanka sai gidanka, kaga sai kai sai ɗayanka, wannan bai yi ba. Wala muna fatan wannan Allah ya sanya albarka, Allah ubangiji ya sa mu duke shi albarka, kuma ubangiji Allah ya sa mu masu kuɗin namu duka muna kiran su zuwa ga su koyi wannan aiki. A cikin wannan tafiya da kyau in ji 'yan iya magana yadda Alhaji Amman Abubakar yake yi yana zama daidai ga koyi ga waɗansu idan Allah ya ba su ikon yin haka. Wannan ya sa muka tambaya Alhaji Abubakar Amman da kansa ko meye dalilin sa na yin haka? Dalilin yin haka ba shine na farko gare ni ba, ina ganin sama ga shekara 20 da an kai na san wanga aiki. Ba aiki na wanda kamata ni in wallafa ma duniya ta sani ba, da aiki na alheri na lada. Amma na ga yanzu zamanin da ake yanzu ya kai da ayi haka saboda mutane su gani su yi kohi da abubuwan da ke faruwa a halin wanzu, saboda mutane suna cikin matsaloli, mutane suna cikin damuwa, mutane suna cikin halin babu. Kenan wanga abu shine ya kamata a hito ga hili a bayyana ma al'umma da jama'a su gani irin abin da ke faruwa, su ma su kohi da irin abin da nake yi su taimaka ma al'umma. Daga cikin irin wannan namijin kokari da yake yi ba shi ne ba na farko kuma ba shi bane na ƙarshe, kamar yadda ya faɗa mana rayuwarsa ya ce gaba ɗai ya miƙa ta ne akan talakawa. Ni Allah ya mini komi kuma Allah ya bani komi, abinda Allah ya bani komi ba yana lahore da shi ba, a'a ni abina na talaka ne, na talaka ne, ina tare talaka, ina tare talaka gobe. Abina ni bai gaban da mutum, ina fata ga Allah kullum in ga talaka yana dariya shine, kuma al'umma Allah shi musu albarka. Ko a ina nake wallahi ina tare jama'a, jama'a kuma suna tare ni, kuma Allah saka musu da alheri. Amma Abubakar mutum ne dan kasuwa wanda kuma ya dogara ne ga Allah, inda yake cewa ciyarwa, bayarwa, kyauta, sadaka bai ƙara arziki. Yace wannan abin shaida ne a gare sa. Duk wanda ya da dukiya ta taimaka ma al'ummar ita, Allah zai linkin ya mishi dukiya shi linkin bilinkin. Garka duba alheri zai bata kuɗi ko zai hana kuɗi, a'a alheri an bai ƙara kuɗi ba zai bata kuɗi ba. Ina zuwa Saudiya ina ganin umara wagga ta 17 ce a gare ni. Ban taba tiya umara ban tallafa ma marayu ba, da marayu nake fara. An fara da marayu na ƙari duka marayu irin waɗanda muke mun yi zama tare da uwayensu, mun yi zama na alheri, sun rasu sun bar mu, mu za mu taimaka ma diyansu. Yanna in koma ga makwabtana, yanna in koma ga yan uwata na jini, yanna in koma ga ƙauye na inda an kai gibce biya. Abin da kira na ga mutane da al'umma da gwamnati tamu da yan kasuwanmu da masu kuɗinmu da ma'aikatanmu
su yi tsaye da ƙawa su taimaka ma al'umma. Nijar da duk uwa ɗaya ba da maki. Daga cikin waɗanda suka sha ruwa a wannan gida na Amman Abubakar, su da kansa sun yi mana bayanai daban-daban na ganin irin yadda yake tafiyar da rayuwarsa na yau da kullum. Ba shakka lalle kamar da muke a cikin wata mai alfarma, Alhaji Amani Abubakar wanda yana ɗaya daga cikin wakilai na jaruman adar, gurfi ne wanda aka kafa da niyyar haɗa zumunci na 'yan ƙasar mu ta Nijar, musamman ma 'yan yankin mu na yankin jihar Tawa. To dalilin wannan albarkacin wannan wata mai alfarma, Alhaji Amani ya gayyaci duka mambobi na cikin wannan tafiya ta jaruman adar waɗanda suke a nan birnin Yamai. Bayan shi kuma kamar da ɗaruruwan jama'a ne suka halarta a wajen wannan taro wanda aka yi buɗe baki albarkacin wannan wata na azumi. To muna kira ga jama'a lalle kamar irin waɗanda suke da arziki su rika kwaikwayo da Alhaji Amani, saboda kamar yadda wannan wata yake da alfarma yake da dimbin daraja, ya kamata a ce duk wanda yake da arziki ya rika kwaikwayo irin wannan. Ana haduwa da talakawa da masu arziki, ana haduwa ana zumunci. Yana gani abu ne mai kyau wanda wasu ba su yi tunanin wannan ba, kuma albarkacin wannan wanda bai san wani ba za ga ya san wani, kuma shine muke so saboda shine zumunci. Wannan ya sanya gani ga idon da muka yi ya ba mu damar cewa ya kamata kowane ɗan ƙasa, kowane mai arziki, idan Allah ya ba sa iko ya yi irin yadda Alhaji Amman Abubakar yake yi a cikin al'umma.